Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da fatan mun tashi lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a darasin namu na ƙa'idojin rubutu. Wannan shi ne darasi na 4. Hanyar rubutu da Hausawa ke amfani da ita a yau, wato hanyar rubutu ta abacada. Hanya ce wadda mun san an aro ta ne daga harshen Turanci. To amma abin tambayar, shin Hausawa ne suka fara amfani da wannan baƙaƙe wajen rubutunsu na yau da kullum? Ko kuwa Turawa ne suka fara amfani da wannan baƙaƙe? Ba da amsar wannan tambaya abu ne mai faɗi ƙwarai da gaske. Sai dai za mu iya taƙaice shi da cewa Leo Africanus wani bature ne da ya ziyarci wasu daga cikin ƙasashen Hausa tsakankanin shekara ta 1513 zuwa 1515. An samu a wani daga cikin littattafansa da ya rubuta sunayen wasu daga cikin garuruwan ƙasar Hausa irin su Gobir, Kano, Katsina da kuma Zazzau, wanda wannan ya faru ne tun kafin ƙarni na 20. J.F. Scone wani bature ne ɗan asalin ƙasar Jamus wanda ya shigo ƙasashen Afirka ta yamma domin yaɗa addinin Kiristanci. A shekarar 1847 ya koma ƙasar Ingila domin rashin lafiya, wanda shi ne bature da ya fi kowanne bature adadin rubuce-rubuce akan harshen Hausa kafin ƙarni na 20. Bayan komawarsa Ingila ne ya samu saduwa da Hausawa guda biyu, wato Doroga da kuma Abbega, wanda sun bi Henrik ne zuwa can ƙasar ta Ingila, inda ya buƙaci Henrik ya ba shi aransu, inda suka zauna tare da shi har tsawon shekara 8 yana koyon harshen Hausa da kuma wasu daga cikin al'adun Hausawa daga wurinsu. Da taimakonsu ne ya samu ya rubuta wasu da yawa ɗimbin littattafai da suka yi magana akan harshen Hausa da kuma al'adun Hausawa. Kenan za mu fahimci an fara rubutu da harshen Hausa ne a ƙasashen Turai tun kafin abin ya hauro zuwa nan ƙasashen Hausa. To ko yaushe ne Hausawa suka fara amfani da waɗannan baƙaƙe wajen rubutunsu na yau da kullum? Ku kasance tare da mu a bidiyo na gaba domin jin bayani. Mun gode.